Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake haɗuwa wannan program namu da Language Study from Northern Infotech. So yau za mu yi magana ne akan bidiyon mu wanda muke yi akan koyon kwamfuta. So yau za mu yi magana akan yadda za ka yi copying abubuwa ka kai shi cikin folder da ka buɗe idan kuna son ku ajiye abubuwa. So yanzu misali yadda na faɗa a baya za mu je folder mu yi danna left click sai mu je open. So kun ga folder mu yanzu empty take, babu komai, gashi na rubuta mana the folder is empty. So muna so mu kawo abu cikin folder, abinda za mu yi shine muna da option biyu, za mu iya yin drag and drop, za kuma mu iya copy and paste. So yanzu muka yi maximizing, dama na faɗa muku, ko kuma at least mu minimizing na folder. Idan muka yi minimizing, a ce ga waƙoƙi nan ina da su, ina so in da su cikin folder. So hanya ta farko shine zan iya zuwa in yi highlighting nasu. Abinda ake nufi da highlighting shine zan je left click ina zan danne shi sai in jawo su. So in na jawo kun ga guda biyu sun haɗu, marking kenan. Ko kuma na duba cikin a keyboard ɗinku akwai wanda aka rubuta control, za ku gan shi a can ƙasa CTRL. Zan zo sai in danne, sai na fara danne shi sai in zo kan waƙar da nake so ta farko haka, sai ta biyu ma haka. In ka zo za ka yi copying, kana so ka copying abubuwanka kan ko a wani folder ko a kan desktop zuwa cikin folder da ka buɗe, za ka zo hanya biyu ne. za ka iya highlighting ka yi danne a mouse ɗinka left click ka danne shi haka, kuma highlighting guda biyu. Za kuma ka yi duba cikin keyboard ɗinka akwai control inda za ka rubuta CTRL ka danne shi sai ka riƙa dannewa ɗaiɗai ko guda nawa kake so. So idan kana so hanya biyu ne, akwai za ka danna control C, za ka iya danne control C, za kuma ka iya yin right click kamar yadda na faɗa. in kai right click, yanzu misali mu ɗauko wannan waƙan sai mu yi right click, kun ga inda aka rubuta copy a nan, so sai mu danna copy. Idan muka danna copy sai mu je cikin folder mu da muke so mu sa, dama mun yi minimizing nata. In muka je za mu iya buɗewa ita ma. In muka dawo sai mu zo mu expand, sai mu zo mu ƙara right click. Muna ƙara right click, kun ga gun da aka rubuta paste, muna danna paste, za ku ga ta yi copying. Kun ga waƙar da muka yi copying a nan, ga ta nan a nan, kuma ga ta nan a nan mun yi copying ɗinta. So haka ake copying duk wasu abu da kake so ka yi copying ka kawo su, ka ɗauko su daga wani folder ka ajiye su. So haka idan muka ɗauko wannan haka ita ma muka yi copy haka, za mu ƙara zuwa copy sai mu zo mu pasting a cikin nan. Muna yin pasting, so kun ga mun ƙara ɗauko su guda biyu waƙoƙin mu. So haka ake. Akwai drag and drop kuma, shi kuma wannan in za a yi moving ne. Akwai bambancin copying da moving. So yanzu copying shine zan ɗauko na minimizing, zan ɗauko abu yana nan gun kashi cikin folder na, amma duka suna gobe, suna cikin nan, suna cikin folder. Kamar yacce ne magana a baya, za ku ga kun ga suna cikin nan gun ga su, kuma na yi a nan suna kan nan. To shi kuma moving shine zan ɗauke su daga nan gun in kashi cikin folder. Yanzu misali bari in ɗauki wani waƙa, ga wani abu part 3 ɗin nan. So idan zan yi moving shi ma zan iya right click, hanya biyu ce. Kun ga inda aka sa cut shine alamar moving kenan, wato zan ɗauke shi in je in ajiye shi a wani gun. In na danna cut in danna cut sai in zo cikin folder da muka buɗe haka. In na zo kun ga sai in danna paste. To da na danna paste shikenan na yi cutting, kun ga ya bar gun nan. To haka ake yin moving. Kuma za ka yi drag and drop ka jawo haka sai ka ajiye shi ma, duk moving ne ka ɗauke shi ka ajiye. So don haka nan zan tsaya da wannan bidiyon. Sunana Sadiq Abdullahi from Northern Infotech da program na Language Study. Na gode.